ba dalilin da za a yi talauci a arewacin Najeriya, babu abin da ba mu da shi. Shugabanninmu ba mu da haɗin kai, kowa yana bin yana ya ga cewa ya karye ka. But mulki daga Allah ne, ma mun yi imani cewa abin da ke addaban mu ko mu haɗa kai mu sira tare ko kuma mu fada masifa tare. Hakika shugaban kasa yana sane da yanayin da al'ummar mu suke ciki, kuma yana tausaya musu, kuma yana ji musu. Insha Allah gwamnati na kawo tsare-tsaren mu ga cewa al'ummar mu an dauki mataki na karfafa su, musamman ma ta fannin abinci. Dole mu dauki matakai don a rumbun gwamnati mun cire hatsi da dawa da kuma masara har kusan ton 42,000 don mu tallafa wa al'ummanmu. In kuma ka lura don abubuwan da ke faruwa, an kara minimum wage, albashi mafi ranta daga 30,000 zuwa 70,000. Bugu da kari akwai gadauniyar taimakawa bangaren noma, wato agricultural development fund, inda aka ware biliyon 100 don a tallafa wa manoma, miliyon 5. Kamar a Jigawa mun noma alkama kusan hektar 65,000, kuma insha Allahu za a yi noman rani daga Sokoto har zuwa Borno. Abin da ke addaban mu shine rashin zaman lafiya, kuma insha Allah gwamnati na dokan matakan gaggawa a ga cewa an samu cikakken zaman lafiya, musamman ma a arewa maso yamma. An dan samu sauki a Borno da Yobe, ba a samu cikakken zaman lafiyan ba, amma in ka tuna da jiya da yau ka san da an samu canji. Hakika akwai damuwa a kasan, kuma an samu zanga-zangan ta yi sanani a arewacin Najeriya. Amma gaskiyan abun, zanga-zangar akwai wayanda suka shigo wanda bai cancanta su yi hijacking zanga-zangar ba, don akwai manufarsu a boye da ni da kai ba mu sani ba. Akwai 'yan siyasa da suna da boyayyen manufa wanda bai fito a bayyane ba, wanda suna so su kawo rudani a kasan, suna so su jefa kasan a cikin wata rikici da ba za mu fita ba. Ka san me ya faru a Sudan, a tuna da me ya faru a Libya, a tuna da me ya faru a Syria. Muna nan akan bakanmu, insha Allahu za mu dauki duk matakan cewa mun taimaka al'ummanmu da mun san suna cikin sananin rayuwa, amma kuma akwai hakkin al'umma mu ga cewa an kare dukiyoyinsu da rayukansu. Wannan maganan siyasa ce kawai. In za mu yi zance tafi sabilillah, ai ministoci su 46 ne, 24 daga arewa ne. Manyan ma'aikatan gwamnati wanda suke da amfani ga arewa, kamar fannin tsaro, kamar fannin ilimi, kamar fannin noma, su waye ne suke jagora. Ba ma adalcin ba, ana ma fifita arewa. Don me? An kirkiro da ma'aikatar kiwon dabbobi, su waye ne za su amfana fi sabilillah? 'Yan arewa ne. Kaga abun godewa Allah ne, abun godewa shi shugaban kasan ne.
kaga kungiyar kula da yankin arewa maso yamma, North West Development Commission, shi ya rattaba hannu, kuma insha Allah batun sukunar da al'ummanmu muna kan bakanmu. Ya riga ya ba da umarni, an saka mana da biliyon 51, an fara aiki a Kaduna, a inda bumabuman sojojin na ya shafa tudun biri, kuma insha Allah duk inda ya cancanta mu taimaka za mu taimaka. Kuma nan ba da daidaiwa ba insha Allah zan je Sokoto in kaddamar da wannan shirin. Za mu je Zamfara, za mu je Katsina, Niger, Benue da Kebbi. Insha Allah mutane kawar miliyan 7 ne mu ga cewa mun samu musu tallafi a tafiyan farko. Na imani cikin shekara 2, kar in yi karya in ce maka shekara 1 ka zo ka sake tuntuba na ka ce to me yake ciki. But muna da niyya ta alheri. Wannan dan talikin yana da niyya ya taimakawa arewa, amma 'yan siyasa ne suke so su rikitar da komai. In ce musu muna da kyakkyawan niyya na cewa mun samu musu abubuwan yi. Kaga an kawo tallafin ma ɗaliban universities namu, kuma wannan ba wai sai ka san wani ba, kowane ɗan Najeriya yana da haƙƙi ya je ya samu tallafi ya biya kuɗin makarantar shi. Bugu da kare akwai abubuwa da yawa kamar outsource to Nigeria initiative wanda muna yi da private sector. Akwai wata 'yar Kano, ita ce jagoranmu, muna aiki da ita, kuma insha Allahu za mu samar wa 'ya'yanmu aiki a arewa nan ba da daidaiwa ba. Mun san me suke ciki, muna jingina musu, 'yan uwanmu ne, yaranmu ne, kuma tun ba yau ba, tun kafin zama mataimakin shugaban kasa yana ta nanatawa dole mu tashi mu yi sayin daka, mu hada karfi da karfe, mu ga inda dare ya yi mana. Nan ba da daidaiwa ba insha Allahu za mu taro na gwamnoninmu da attajiranmu da manya-manyan 'yan siyasanmu na arewacin nan ɗaya cikin sati 2-3 nan insha Allahu muna shiri da shi chairman na gwamnonin arewa wato Muhammad Inuwa Yahaya, gwamnan Gombe, mu ga cewa mun tara mutanenmu. Ba dalilin da za a yi talauci a arewacin Najeriya, babu abin da ba mu da shi. Shugabanninmu ba mu da haɗin kai, kowa yana bin yona ya ga cewa ya kare ka. Bad mulki daga Allah ne, ma mun yi imani cewa abin da ke addaban mu ko mu haɗa kai mu sira tare ko kuma mu fada masifa tare.